ايوه هواك Thank you very much, Dr. Yusuf Ibrahim Koparmata, the President of Konkosia Scholars Assembly. I now have the pleasure to invite representative of the beneficiaries, one man, one woman. We have Aminu Rabi Taylor from Kano Municipal Local Government, the graduate of first class degree from Al-Alam University in Katsina. We have Aminu Rabi Taylor from Kano Municipal Local Government, a graduate of first class degree from Al-Alam University in Katsina, who studied biology. We will now be going to Sharjah University in India to study MSc Biotechnology. On behalf of the student, Aminu Rabi Taylor will have a minute to thank His Excellency. The Grand Commander of the Konkosia movement, the educational icon, Engineer Dr. Muhammad Rabi Musa Konkoso, the former Governor of the state, Chief Military Ibrahim, His Excellency People's Governor, Engineer Abdulkadir Yusuf, wannan shi ake yi in ka zo ka rusa sarauta da sari da shugaban kasar gini ya zo ya kai shi bicin mana da kake ko kara ya ai kasa kai shi zai tafi ya je ya kai shi manya suka kira ya suka ce kai mana wannan haukar wai sha'anin tsaro wai ce mu za ka gaya tsaro kana da soja ne kana da yan sanda kana yi mu za ka gaya tsaro za ka kai shi kauye tafi ka je ka kai shi cikin birni dole ya taho